in dai bi muka yi 200 ne, in yi ɗaya muka yi 100 ne saboda kai, amma Allah wani yi 200 yake ba. Sarkin kunne, aini ne sarkin kunne. Sarauniya ta kina ina. I would like to be your friend and best kada ki sha wuya. Ke kike sani a layi, dole in sake a layi. Kar ki kira ni alhaji, jirgin ya gama tashi. Soyayya in babu ke fanko ne, idan wata ya ta taba ni zana kone. Hannayenta shari kore, na san kin san ne haka za ki so ni. Soyayya in babu ke hauka ne, idan wata ya ta taba ni zana kone. Hannayenta kuma in mata gode, na san kin san ne haka za ki so ni. Wallahi ni fa ina san ki, ba raba ni da begenki. Sanki ya sani nake sanki, har azumi na kai kanki. Masoyiya, sarauniya, aminiya ta masoyiya. Ke ce ni dinnan, ni ne ke, ni ne ke. Ke ce ni dinnan, ni ne ke, ni ne ke. Ana majnuna bik, ana sama alaik, ana amalaik, ana amalaik. Ana majnuna sama alaiki, ana ama alaiki. Farin gani gani, farin gani ga haske mai haska zuciya. Bakin jininsa shi ne sigani da ke toga mukin biya. Farin jini ai namu ne, bakin jini su ne suke biya. Ban wai 100 ko 150 to wala ban karɓa ba, wanda ka rike da ka ba ka ƙara gani na ba ma.